Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a wannan channel namu mai albarka. ‘Yan uwa, a bidiyon mu na yau za mu nuna muku ne yadda za ku tura data daga wayan abokinku zuwa wayanku. Kamar yadda kuka sani dai ‘yan uwa, wata rana muna waye gari babu data a wayanmu, and then kuma wancan ranan akwai wani abu mai muhimmanci da muke so mu yi a online, ko misali muna downloading na wani bidiyo ne sai data ya kare mana kan hanya. To a wannan hanyar da zan dan nuna mana yau, za ka iya ka karɓo wayan abokin, za ka iya ka roki abokinka, misali yana da 1 gig zai iya tura ma data 200 ko 100 a wayanka. Amma don Allah ‘yan uwa, ban nuna muku wannan hanyar domin ku sata data mutane ba fa. Yawwa ‘yan uwa, yau zan nuna muku ne na MTN. Kasantuwa MTN ne kawai yanzu a wajena, amma don Allah in akwai wani layi daban da kuke so a nuna muku, sai ku yi comment a karkashin bidiyo nan, sai zai muku bidiyo musamman akan wancan layin da kuke so a yi muku. Amma ba kowane data ne yake turuwa ba, sai dai popular plans kawai yake yi. Zan yi muku dalla-dalla. Misali akwai wasu datan da ana siya na 200 za su baka 1 gig, ko na 300 za su baka 1.5 gig. To irin wancan datan ba zai turu ba, sai dai popular plans. Zan je nuna muku menene popular plans. Misali in ka zo siyan data *131# mai dalla-dalla. To bayan ka zo siyan data, za ka zo ka danna 1 ba. To a kasa ana 7 na za ka ga popular plans. Misali ya mu danna 7 da ya kai mu. Yawwa, to ga datan da zai turu. Misali za ka yi transfer na daga wayanka zuwa wayan abokinka. Misali in ka siya datan 500, in sun baka 750, za ka ka tura abokinka. In ka siya na 1000, in sun baka 1.5 gig, to shi kuma za ka ka tura. In ka siya na 2000 akan 1200, shi ma zai turu. In ba wayan nan ba, to sauran ba zai turu ba. Wayan nan su ne popular plans din kenan. Misali in abokinka ya siya daya daga cikin wayan nan, misalin yana so ya tura ma, ga hanyar da zai bi ya tura ma. Zai zo filin kiransa ne, bayan ya zo ga numban da zai danna *131*7*1#. bayan ya sa numban nan, bayan ya danna numban nan, sai zai tura sim data yana kai. Bayan ya danna wannan fuskan ne zai nuna masa, zai fito. Bayan fuskan nan ya fito, sai zai sa numban wayanka. Misali yanzu ya gama sa numban ka. Bayan ya sa, sai zai zo ya danna send nan. Bayan ka danna send, a nan ne zai nuno ma select amount of data you want to transfer. You can only transfer 2 times every day. Ma'ana dai mutane 2 ne za ka tura wa datan ka a rana. To a nan ne za ka zo ka zaba. In misali na 100 kake so, to za ka danna. In na 50 kake so ka tura masa, wanda za ka danna. Misali a ce yanzu na 100 yake so ya tura maka, sai zai zo ne danna 2. Bayan ya danna 2, a nan ne za nuna masa yi confirming na numban ka daidai ne ko ba daidai ba. Kai ce please confirm you want to transfer 100 MB from your data bundle to. In numban daidai ne sai ka zo ka sa, in numban daidai ne sai ka zo ka danna 1 ka tura. Amma abin da ya sa ba mu tura ba, saboda ba mu so ne mu yi transfer na data. In ka gudan bai ba, to that means kenan datan sadin ba popular plan ba ne. Wassalam.